danna mana subscribe kuma a danna ƙararrawar sanarwa. To assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Allah ya saka amin. Ina ma kowa barka da shan ruwa a daidai wannan lokaci. Zan yi amfani da wannan dama domin in jawo hankali da dukkan wasu malamai na ƙasar nan. Malamai na ƙasar nan, kun fara nuna mana cewa kun zama 'yan siyasa. Kun fara nuna mana cewa kun zama attajiran 'yan siyasa. Idan kuna kan mambarinku kuna fatawa, idan talakawa sun taru a gabanku da sauran al'umman mutane sun wa'azi, ya kamata ku ci gaba da dukkan wa'azin da kuke yi domin a amfana. Amma ka duba duk wasu malamai na garin nan, idan ka bi a hankali, da sun fara wa'azi, da zaran sun kai rabi sun faɗakar da ku, sun ɗauko wani zance wanda ya ratsa muku zuciya, sai su kaudar da wannan zancen abin da Allah ya ce, sai su ɗauko siyasa sai su saka a ciki, ko su ce wane kaza, gwamna kaza yayi kaza, sai ku kuma talakawa dama a hasali kuke, sai ku bi, sai ku fara yawa ai kaza dama muke so, dama kaza muke so. Kaga abun ai sai an tashi daga bangaren karatu an kuma wani personal wani abu na bangaren siyasa. Maimakon ga abin da za a tunkara a yi bangaren addini, a ɗauko wannan bangaren a ce ga abin da Allah ya ce domin a amfana da shi, amma ba wai a ɗauko maganar kansila, minista, gwamna, shugaban ƙasa, wani mai madafin iko a hannu ba, a zo a ce za a ci gaba. Wannan ba fatawa ba ce. Ni na tabbata cewa duk malaman da za ka gani majority su ba duka aka zama ɗaya ba, amma in dai suna wa'azi, daga zarar sun kai rabin wa'azin nan nasu, za ka ji sun manta da wannan bangaren wa'azin, sai a ɗauko siyasa, a ɗauko wani gwamna kaza, ko kuma ka ji ana gwamna kaza a Allah yi mai albarka, yayi kaza a guri kaza. To kaga wani personalist ne, shi yana neman wata siyasa ne ta bangaren ajihunsa, ko kuma kuna zaune kun sa ido ana yabawa, amma ba haka abin yake ba. To dole sai an gyara. In kuma ba ku gyara ba, wulakanci iri-iri za ku gani a gurin 'yan siyasa. Kansila ma wanda bai kai ku ma, wallahi tallahi sai ya ɗaga muku hannu. Kansila balantana a zo a ce kan sanata iko zai nuna muku, ya ce tun da shi bin shi kuke, ai kuɗi yake ba ku, kuna abu, to babu abin da dame shi da ku. Hasali wasu ma sanatocin ba karatu suka ba, a kawai da kun ga musu abu kawai yayi, babu ransu da ko da ma za a sha wahala. To kaga mai an sako siyasa a cikin wa'azin addinin musulunci. Don me yasa? Malamai ku gyara, malamai ku gyara, malamai ku gyara halinku, malamai ku gyara halinku, su ma mabiya su gyara halinsu. Duniyan nan ga cuta ta yawa, annoba ta yawa, bala'i, masifu yayi yawa. Allah ya kare mu da shi dan darajar wannan wata lokaci naka. Muna godiya, kuma muna ƙara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan ƙarshen azumi lami lafiya. Wasu mun fara da su, wasu kuma ba mu kare da su ba, wasu kuma sun fara sun kai rabi, wasu kuma ba su ga baki da ma azumi. To Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya taimake kasan mu, Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya ba dukkan 'yan siyasan mu ikon kwatanta mana adalci. Amma malaman mu, ku daina siyasa a cikin wa'azinku.